so hakan za a yi ban raina kyautarsa ba. Alhamdulillah na godewa wanda ya yi zamani, komai nake nasa ne yadda ya so hakan za a yi ban raina kyautarsa ba. Alhamdulillah na godewa wanda ya yi zamani, komai nake nasa ne yadda ya so hakan za a yi ban raina kyautarsa ba. Bari dai in fara godewa sarkin Ubangiji, wanda shi ya dube ni lokacin da na nemi yan agaji, ya fitar da ni sharrukan masu biya ta yan zo kuji. Ba dan nufi nasa ba, nura ba za a same ni ba. Wanda duka ga yayi gaba bai raina manyansa ba, ya rike Allah da manzansa ba za ya tozarta ba. Dubban masoya cikin makata dole in sa da ku, kun kasa tsaiwa zama kun ka fito a dama da ku, da waɗanda aka wara zani sanadi na manya da ku, za ku saman dan alak nura ba zan batulce ku ba. Mai dogon nazari aikinsa da hankali, shi yake jin tausayin na kasayen shiga fargaba. Me za su rasa idan na raya ana yi da ni, me za su samu idan na mutu an manta da ni. Na kasa ganewa laifin da na yi musu ne, ku duban lamari ni ban gane nufinsu ba. Daina kukan zuciya, damuwa ka rage wari, in babu nan ai da can inda ba a ji kukansu ba. Na duba na gare na gaba ya riga ya yi gaba, me za ya komar shi baya in ba ikon rabu ba. Ni rabbi ya tsaron zuciya ta ban yi hangen su ba, don ko da shekaru nawa ba su kai nasu ba. Kyala ɗan adam ajizi yana tara bai cika goma ba, mace zuwa nura komai baka gani a halinsu ba. Sun manta laushi baya canja alkawari, ya san abin da ya tsara mini tun na jinjiri. Shi ne ƙarshen gani gane abin da ke zahiri, iya kurewar mutum kun ga ba za ya san gaibu ba. Amfanin ilimi ai aiki ne da shi, in an ki morar sanin ba mu ga ranarsa ba. Na so na yi shiru sai daga gara yin tsokaci, komai nisan dare gari zai waye kwai lokaci. Lissafin duniya duk ma'aje shi ba tabbaci, mere ba za ya ce wadansa ba za ya riske shi ba. Kowa ya tabbata dukan mai rai zai zama mamaci, ba mu farra game da yanayin abin da ba za ya fishe mu ba. Alhamdulillah na godewa wanda ya yi zamani, komai nufi nasa ne yadda ya so hakan za a yi ban raina kyautarsa ba.